dan albarka dan albarka. Salamu alaikum. Lafiya kalau wallahi alhamdulillah. A sanyi alhamdulillah nan ma ana sanyi. Kana hanya? To Allah kawo ka lafiya, Allah kawo ka lafiya. Kai na gode wallahi madalla Allah kawo ka lafiya. Yawwa. Yanzu abin da za a yi tunda Allah ya sa. Na san Allah ya dada ku. Wanda matsala. Bari wannan bawan Allah ba kuɗi ke bina ba. Zan je sami kar Allah ya riga mu. Ba na so ya riga mu. Ai Salamu alaikum. Haba malam Mudi menene? Yo ni ban kula da kwado ba ma. Wani irin kwado? Ba kudi kake bina ba? Kudi nake bin ka. Saboda tsabar baka yadda da ni ba yasa ka kulle gidanka. Ba zama amana mutum da ba. Ba wannan ne dalili ba matar ta wace ba ta. Yanzu abin da ya kawo ni. Kana bina kudi ko? Kuma sai an biya ni. Nawa ne kudin ka? Rage ko na sisi ba na son kai mu a kudin nan. Ba na so. Allah iya 2,100 kana ka cika su. 5,000 zan baka. Ni kudi na ma alƙawari. Ba zan ci haram ba. Gobe dubu ai ni ne. Ba zan ci haram ba. Ni ne zan baka. Ba zan ci haram ba. Kai ba haka ake. Bawan Allah abokina. Ya mu wulakanci akan kudin nan. To Allah sai wannan muwa mun yi. Yo haihuwa ta yi rana. Yo haihuwa ko tattabara ce kai ka ga mana haihuwa. Kar Allah sa ka riga. Ba na son kai afiye mu ko naira ɗaya kudin nan. Ko ma ya ka turo yaron ka zo karɓa man masara. Da garin ma duk hada a baka. Ba na so ni matsiyaci ne. Ka zo. Gani na zo. Kai kana shaida yaushe ce? Kana shaida malam. Ka shaida. Me a ciki? Karfe 7 na safe ka zo. Karfe 7. Wallahi in ban samu kudin nan ba. Allah kai muku. Waje wai dan sa zai zo. Wai dan sa kana ji wai dan sa ne zai zo daga Abuja. To shi kenan. Ba kuma. Allah ka yi haƙuri mana ina zuwa in baka ko an gaya ma ba mu da kuɗi ne. Bari an yi haƙuri kuma kai haƙuri mana mun ji wani. Da nake ji hayaniya kofar gidana ne. A'a dan baba. Ka dawo? To san da zuwa dan baba. San da zuwa nake jin kuna hayaniya. Wallahi Allah ina yi. Lafiya kalau wallahi lafiya lau ya hanya. San da zuwa. Madalla. Dan baba ke. Yawa. Iri wajen ka in ba mai mashin. Me kace?